Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar kullum dai ni ne Auwal Ali Umar, kuma ni ne mamallakin wannan channel mai suna mu koyi Forex TV channel. A darasin da ya gabata na yi bayani akan moving average guda moving average 10 da 15. So okay 10 da afwan sorry. To wannan dai wanda suke nuna trend line kasuwa sama ko ƙasa. A har kullum in za ka yi amfani da ita ka dinga duba ina direction na kasuwa yake. So wannan shine kakkai relying da indicator ita kadai, ka fara sanin ya price yake tafiya, sannan ya kasuwar take ciki, me da me yake faruwa. So a yau kusan wannan shine darasi na ƙarshe akan wannan moving average. Zan ƙara bamu combination guda biyu arrangement wanda za mu yi amfani da shi ma insha Allahu, wanda zai taimaka wajen gane direction na kasuwa. So kar ku manta cewa su wannan indicators din na gaya mana a lagin sukan yi motsi ne bayan price ya yi motsi, ba wai su suke fara motsawa ba kafin price ya tafi. Kamar nan gurin kun gani uptrend to sai da wannan din ya tafi tukunna ma price din ita indicator ta nuna. So komai yakan iya faruwa, ana buƙatar confirmation a lower time frame. So dan haka yanzu abin da za ka yi shine za mu cire waɗannan tunda kowa ya riga ya san arrangement ɗinsu, ko kuma ba za mu cire ba, gashi nan sai dai mu canja. So abin da za mu mayar da wannan a rate ɗin tamu ta koma 21. An gane rate ɗinmu za ta koma 21. Sannan still za mu zo mu taɓa nan gurin da aka ce simple, za mu mayar da shi exponential. Gashi nan 21 sai mu sa don, ko kuma mu bar shi mu sa don. Gashi nan sannan sai mu dawo ta ƙasar nan ita kuma sai mu batta a misali za mu batta ita kuma a 8 haka. Okay, za mu batta a 11 sai kuma sai mu batta a simple ita kuma sai mu danna don. Gashi nan mun riga mun saita, kun ga mun canja settings din gaba daya. So mun riga mun canja settings din gaba daya, sai mu koma sai na yi dan ƙara mana bayani. Abin da ya faru a nan shine wannan exponential moving average mun canja ta. So wannan kuma ta biyun ita ma mun canja ta. So abin da kawai za mu duba shine za ku ga cewa yanayin yanda tafiyar ta take, wancan za ku ga tana taɓa ainihin indicator, wannan kuma za ku ga sai an yi tsiri tukunna take zuwa a ta taɓa indicator. So don haka suna da bambanci kala-kala. Wannan settings ɗin ya fi wancan haɗuwa, wanda da kaga price ya zo ko ya taɓa ko bai taɓa ba, kun ga nan ai ba ta taɓawa, ko ya taɓa ko bai taɓa ba za ka iya settings, yana nuna maka cewa akwai confluence da ya faru. So ko da price bai taɓa ta ba za ka iya shiga kasuwa in dai ka buƙaci cewa akwai confluence. So haka idan an samu crossover, to a crossover ɗin a nan ne ake samun abin da za a samu. Kamar nan gurin kun ga crossover ɗinmu, to tunda mun samu crossover kawai za ka jira price ya dawo ya taɓa rate sai kai selling. So wannan shine amfanin su ko da bambancin su. Yanzu misali kun gani nan ga price nan an samu crossover a nan, price ya dawo ya taɓa, za ka yi buying. Haka nan gurin ma kun ga an samu crossover a nan a baya, price ya dawo ya taɓa ta, yayi, za ka yi buying. Sannan za ka iya buying so ɗaya ko so biyu a wannan kasuwar. Kun ga nan ma an samu crossover, price ya dawo ya taɓa ta. So wanne da menene 21 moving average mu ita ce blue, ga ta nan 21 moving average mu, ita kuma red ita ce menene, ita ce 11 mu. So wa'annan su ne, okay exponential ce wannan kuma simple. So wannan su ne arrangement na indicators din namu insha Allah. So kun ga idan kuka kula za ku ga cewa duk lokacin da kasuwar za ta canja direction takan dan bude a nan gurin, takan dan bude, ma'ana cewa kasuwa ta fito a saman nan. Za ka iya samun divergence sai price ya shigo har aka samu breaking. So tunda aka samu breaking kun ga da ta bude, duk lokacin da kaga ta yi expanding to lalle cewa za a samu crossover ne. So in aka samu crossover za ta zo ta taɓa nan sai ta dawo, cewa volume ya riga ya shigo kasuwa. So a duk lokacin da kake bukata kaga cewa kasuwar za ta canja direction, to ka dinga mai da hankalinka a buɗewar da ta yi. Idan ta buɗe haka to lalle price zai dawo ya ɗan yi tafiya a cikin ta kafin ya yi breaking, saboda sai ya tara orders tukunna zai dawo ya yi breaking. Kamar nan gurin kun ga nan gurin ai ga ta nan ta to sai ta buɗe nan haka, saboda exponential ce sai ta baka wannan muna kiran shi total soup, muna kiran shi TS kenan, T
TS gashi nan ta ɗauko stop loss na order na mutane sai ta shiga. So wannan ma another form ne na confirmation. To gashi nan ta ɗauko, sannan muna da key level a nan gurin, kasuwar ta je ta riga ta ɗauka ta yi fetching. Idan muka shigo nan gurin ta dawo ta taɓa order block ɗinmu saboda muna da fair value gap a nan, sannan wannan shine down candle ɗinmu before the move. To don haka ita ce wannan order block ɗinmu, sai kasuwa ta zo ta taɓa sai ta harba sama. So confirmation na biyu kenan. So sai still yau wato kun ga gashi kamar nan gurin tafiyar da take current price, kun ga cewa gashi nan ta harba sannan ta fara budewa. So definitely cewa ka san kasuwa za ta iya dawowa ta ci gaba da yin ƙasa based on abin da muka nema. So kun gani gashi nan kasuwar ta matse alamar cewa za ta taho. So ka jira cross over, kar ka shiga haka kawai, ka jira cross over tukunna price sai closing sai ka shiga ka tafi yanda kasuwar take tafiya. So wannan shine. To a duk lokacin da kaga wannan ita moving average din tana tafiya ja, wannan jar ita ce 10, okay 11 din mu ko, wannan blue din ita ce 21 din mu, ita ce exponential. So duk lokacin da kaga price yana tafiya har yana shiga tsakiyar su, to lalle yana nuna maka cewa kasuwan nan fa downtrend take yi mai karfi. So zaka iya jira ita wannan ba sai ya taba ba, zaka zo ka sa no a tsakiyar, zaka zo ka saka price ɗinka sai kai entry. An gane ai. Idan misali let's say a ce wannan price din ya taho kasuwa, kun ga nan gashi nan abin da ya faru, daga uptrend kasuwa ta dawo, gashi nan daga uptrend an yi wannan, daga uptrend ta dawo nan aka samu a breakout. So kasuwa ta dawo nan ta baka entry, sannan ga order block ɗinka, sannan ga ainihin price ɗinka, wannan muna kiran shi a breaker block, wanda kasuwa ta yi responding to wannan breaker block ɗin saboda wannan shine last down candle ɗinmu, sannan shine yayi wannan, sannan still ma nan akwai price action. So dan haka kasuwa sai ta dawo. So kun ga muna da confluence kala kala. So ba zan shiga a nan ba har sai kasuwa ta ƙara dawowa sai na shiga a nan gurin. Wannan gurin shine inda zan shiga na je na selling, sannan zai nuna kasuwar ta koma downtrend, saboda automatically nan cross over din ya nuna mani cewa kasuwa ta yi breaking, sannan in jira pullback. Idan na jira pullback zan nemi ta dawo 50% ne sai da wannan. Always mu dinga kula da 50% na movement na kasuwa a wannan insha Allah. Haka nan gurin ma abin da ya faru kenan. Duk lokacin da kaga cross over, an yi cross over ma'ana 21 ta yi crossing 11, to sai ka jira kaga ya abin ne yake tafiya. Kana da option guda biyu. A lokacin da ka samu cross over kawai za ka yi placing sell ne, ka yi riding trend ɗin ka rufe meta trader po ɗinka, ko kuma a'a za ka yi placing trade ne ka dinga booking profit, kana jira ta dawo ka ƙara booking profit, ka jira ta dawo ka ƙara booking profit. So wannan shine a takaice insha Allah. Haka bayin ma idan za ka yi, idan misali ka samu cross over kasuwa ta dawo ta koma, nan ma ta dawo ta koma, kai booking profit ta dawo ta koma, kai booking profit ta dawo ka koma. So wannan shine tsarin yanda ake bi ake tafiya da ita wannan combination na 21 ME exponential EMA exponential moving average da kuma 11 simple moving average. So akwai su kala kala, suna da yawa, wanda insha Allah a darussuka masu zuwa zan dan ƙara nuna mana wasu abubuwa da muke yin confirmation da su insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.